Yawwa jama'a, to za mu gwada muku yadda ake yin Rexify. Idan ka tashi sai ka buɗe Rexify bayan kana da account ka yi register da wannan da aka turo maka da referral link da aka turo ma. In ka buɗe ka shiga kai login, to ga wani wuri nan an rubuta task. Zan yi ƙoƙari in nuna mana task ya yake. Wannan task shine nan wurin, wannan wurin. To shi za ka taɓa. Idan ka taɓa shi sai buɗe maka pejin su haka. Wannan peji idan ya buɗe ma za ka ga akwai daily checking, za ka taɓa shi. Alal misali gashi nan zan taɓa nan wurin kenan. Idan ka taɓa nan wannan wurin daily checking, in ka taɓa shi zai baka damar cewar ai za ka yi login da ake yi kullum kullum every 24 hours ake. To yanzu na yi nawa ba lallai ne ya shiga ba. To sai ka shiga earn. Wannan earn idan ka shiga, alal misali shikenan akwai wannan Google review wannan. Then akwai kuma wannan add click. Akwai kuma invite friend gashi. Waƴannan abu ukun su ake yi a nan wurin. Za ka shiga Google review za su baka review za ka yi. To na riga na yi nawa ba halin in nuna. To sai ka ga tunda na yi ka ga sai ga do add clicks instead sai ka buɗe shi. Za ka ga ko guda nawa aka baka. Ana yin sa guda biyu sai su ɗauka sai bayan minti 5 za su kuma baka. Idan kai guda 10 kuma sai bayan awa 1 za su nuna ma timer in ta ƙare za ka kuma yi. Ka ga yanzu wannan da muke gani kuna gani jama'a 10 second ne kawai ka yi ka gama su. Akwai naira 15 akwai naira 14. Za mu fara da 15. Muna taɓa shi. Shikenan zai buɗe sai ka taɓa download ɗin nan. Ka taɓa download to shikenan ka ga yana loading. Tallan zuwa second 10 ne kawai ka koma da baya. Ka ga bai yi ba. To na kuma koma. Yanzu yana buɗewa zan koma za ka ga second ɗin na ƙirgawa. Kun ga second na yi? Dama second 10 ne. Second 10 na cika za ka ga sun kawo ma wannan 4+2 ko ma dai wace number ce. 4 a tara da 2 6 sai ka taɓa 6 confirm and earn. Shikenan ka cinye wannan naira 15. Yanzu sai kuma wannan na 14 ya rage. Sai ka taɓa shi ma sai ya buɗe. Idan ya buɗe sai ka taɓa download. Pejin zai iya baka talla. Kun ga yanzu talla ne zai bayar. Kawai in ya buɗe ka fita. Kun ga yana ƙirga. Da ya cika 10 second zai bani wannan. Kun ga abin da ya bayar yanzu 7 a tara da 5. Ka ga an samu nawa? 12. Amma ka sa ba daidai ba za ka ga wurin confirm and earn ɗin nan. To shikenan na gama. Kun ga ya bani minti 5. Yanzu bayan minti 5 sai a dawo. Shikenan. Wannan shine abin da za ka fara ba tare da ka sa ko kwabon ka ba. Wannan shine abin da ake ba tare da ka sa ko kwabo ba. Zan muku shi shaf shaf ku gani. Da farko kana buɗewa akwai daily checking. Za ka yi daily checking. Kullum sau ɗaya ake yin sa shi. Za su baka naira 50. Sannan idan bayan ka yi daily checking sai ka zo ka taɓa wannan wurin earn gashi nan ko kuma wannan na ƙasa. Duk kowanne ka taɓa wuri ɗaya zai shigar da kai. Sai ka shiga shine zai baka wannan pejin. In ya baka wannan pejin akwai Google review. Ƙwaya 2 ne ake yi a rana. Wannan kuma add click za a yi ta yin ƙwaya 2 sai ka yi sau 10. Sannan in ka yi sau 10 sai kuma su shigar da kai awa 1. Duk ƙwaya 2 kai za su baka minti 5. Wannan kuma wajen invitation ne. Kana da za ka yi inviting mutane za a baka referral ɗinsu. Kuma referral ɗin yana da ɗan kuɗi shi ma. Yauwa. Duk wanda ka yi referral kun gani zai baka abu biyu ne. Zai baka one trust score.
za ka samu cash bonus na 500, za ka samu 30% cash commission. Duk wani abu da Trustco ya yi na wannan wanda kai ko ya saya, to za ka samu 30%. Wannan shine ga reference ɗinsa nan. Za ka iya sharing a WhatsApp ko a ma dai wani abun nan ne, page ne. Wannan shine insha Allah. Allah ya sa mu dace. Madalla. Fatan kowa Allah ya ba mu nasara.